an samu gawan wannan yarinyar a cikin bokiti a gidan wannan yaron ga yanda labarin take. Shi dai wannan yaron ya haɗu da wannan yarinyar ne a Kwara State, kuma ita ɗaliba ce 'yar finale na university. Kwatsan ana ta je wajen biki, yana ta sallama iyayen za ta je wajen biki, kawai da wannan da suka haɗu da shi a Facebook yana yawan postin hotuna masu kyau, da kuma irin shi kamar malami ne kuma yana postin hotuna tare da malamai manya-manyan mutane. Kwatsam kawai sai ya kira wannan yarinyar lokacin da ta sallami iyayenta akan za ta je wajen biki, ita ko kawai ta ɗauki kanta ta tafi gidansa. To da fata da wannan zuwa gidan nata shine ƙarshen ganinta da aka yi da rai. To yamma na yi ba a ji daga wajenta ba, sai iyayenta suka tashi suka tafi wajen polisawa a inda suka yi report din case din. To kawai sai aka bibi wayanta, sai aka yi tracking namban wannan gayan shine yayi waya da ita na ƙarshe. To bayan an yi wannan tracking din sai aka je aka ga wani gida ne kusa da wannan wajen da suke zama, wajen da yarinyar nan take. To zuwa wajen ba da wuya ba, kawai sai aka tambaye shi ko yana da masaniya akan wannan yarinyar inda take. Shi ko yace bai santa ba kuma bai taba haduwa da ita ba. To dama kuma lokacin da ta baro za ta je wajen bata sanar da kowa ba. Sai polisa suka ce to bari su yi bincike, sai ce a ya santa kuma asma ne ya kama ta mutu. Suka ce sun yarda amma bari su yi bincike. Fara binciken su kawai sai suka tadda ta an sassara ta an zuba ta a cikin bokiti. To me darasin da yake cikin wannan abun, na farko shine duk wata macen da za ta haɗu da wani a social media ko kuma a kaunan yaɗa zumunci, ya kamata a ce idan ya ce yana son ya ganta, ta ce ya zo gidan iyayenta, ya zo su haɗu. Kuma duk inda za ki je ki haɗu da wani namiji, to ko ba za ki iya gaya ma iyayenki ba, ki tabbatar kin gaya ma wata ƙawarki. Kuma ni ban ma ga dalilin da za ki ce ma ke kawai ki tashi kawai ki tafi wajen namiji ba. Kuma ku manta ba, kwanaki wata haka ta taso tun daga Jigawa ta zo Abuja, da Allah ya tashi kama su, suka namijin ya mutu a tsakanin alfashan da suke a cikin alfashan da suke yi, wanda ya kawo mata abun kunya, ya kawo familin su abun kunya, kuma asirinta ya tonu. To wannan ya zama izina ga duk wata mace wanda za ta tattara inata kawai ta je wajen namiji ba tare da shi muharraminta ba, kuma ba tare da santa ba, saboda kawai san abin duniya. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu, shi kuma Allah sa ya nomi abin da ya shuka.